Bismillah wa billah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zo a cikin usulul kafi juz'i na 1 a shafi na 36 babu sifatul ulama, babi da yake magana a kan siffofin malamai. Ya zo da isnadi daga Muhammad bin Yahya al-Attar zuwa Muawiya bin Wahab qala sami'tu Aba Abdullahi alaihi salam yaqul, naji Aba Abdullah wato Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa utlubul ilma wa tazayyanu ma'ahu bil hilmi wal waqar. Ku nemi ilimi, idan kuka nemi wannan ilimi ɗin ku ƙawata shi da haƙuri, shanye wato jarabawoyi a tafarki na neman ilimi, a tafarki na muwajahar waɗanda ake karantarwa, a tafarki na wato isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wal waqar, tare kuma da abin da yake wato nau'i na mutunci da kamewa, mana mutum ya zama mai tsantseni, ya zama mutuncinsa kiyayayye ne, wato baya zuwa da wasu abubuwa waɗanda suke ainihin taɓa ƙimata wato ma'abuta ilimi. Wa tawada'u liman tu'allimuhu al-ilma, sannan ku ƙanƙan da kanku da wanda kuke karantar da shi ilimi, kuke koyar da shi ilimi. Ko babu komai tawadu'u, wato da idan mutum ya ƙanƙan da kanshi to ta nan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ɗaga shi a cikin bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da ku an yi ƙoƙari ya zama an binne shi, an danne shi. Wa tawada'u liman ɗalabtum minhul ilma, sannan kuma ku ƙanƙan da kai ga wanda kuka nemi ilimi daga gare shi. Kamar anan imam yana haddade yadda ya kamata mai ba da ilimi ya kasance da kuma wanda ake karɓar ilimi a gare shi. Dukkaninsu a nan babin abin nema a gare su shine tawadu, ƙanƙan da kai. Wanda ya ƙanƙan da kai, Allah subhanahu wataala yakan jefa soyayyarsa a cikin wato bayi nasa, a cikin wanda yake mu'amala da su, a cikin wanda yake rayuwa cikinsu. Imam ya ci gaba da cewa wala takunu ulama jabbari, kar ku kasance malamai waɗanda suke masu girman kai. Idan kuka kasance haka, me zai faru? Fayadhhab batilukum bihaqqikum, sai zama wannan sifar ta girman kai da sauran abubuwa ɓatattu da kuka aikata waɗanda za su kore ainihin abinda malunta take lizimtawa na aiki da abinda aka sani, da kuma kamun kai da haƙuri da sauransu. To rashin kiyayewa da aikata waɗannan abubuwan da suke marasa kyau, to zai sa haƙƙinku ya kuɓuce muku, ma'ana haƙƙin da kuke da na a yi ihtiramin ku, a girmama ku, a mutunta ku, ba za ku samu ba sakamakon abin da ya biyo baya, sakamakon abin da kuka aikata, ma'ana abin da kuka aikata na batil. Ta wannan janibin kenan. A hadisi na gaba, hadisi na biyu wanda muka kawo shine hadisi na ɗaya a wannan babin. A hadisi na biyu kuma daga Ali bin Ibrahim zuwa Al-Harith bin al-Mughira an-Nasri an Abi Abdullah alaihi salam, daga Harith ɗan Mughira an-Nasri daga Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam fi qaulillahi azza wa jalla, yana magana a cikin faɗar Allah subhanahu wa ta'ala
innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala yana bayyana cewa waɗanda suke da khushu'i a shi, waɗanda suke tsoronsa, suke kauce masa ba kowa bane face waɗanda suka san shi, malamai, ulama. A nan sai imam ya bayyana me abin nufinsa da ulama, sai ce ƙala, ma'ana Allah yana nufi ya'ni bil ulama'i, Allah na nufi da malamai a nan man saddaqa fi'luhu qawlahu, wanda aikinsa ya gazgata zancensa, ma'ana abinda kake faɗa ya gazgata abinda kake, aikinka ya gazgata abinda kake faɗa. To wanda duk kuka gani da wannan sifa, wato wanda ya gazgata aikinsa ya gazgata abinda yake faɗa, imam ya sanya shi a cikin jerin wa ulama, malamai. Wa man lam yusaddiq fi'luhu qawluhu falaysa bi'alim, wanda duk aikinsa bai gasgata zancensa ba to bai kasance malami ba. Wannan tunatarwa ce a gare mu ɗalibai da muke neman ilimi da kuma malamai da suke karantarwa. Dukkanmu ana buƙata zuwa gare mu ga tawadu'u da ƙanƙan da kai, yayin da ka ƙanƙantar da kanka ga Allah subhanahu wata'ala a matakin farko, ka nisanci girman kai a cikin bayi na Allah subhanahu wata'ala a matsayinka na mai neman ilimi a gaban malami ko a matsayinka na malami a gaban ɗalibai, to Allah subhanahu wata'ala zai ƙara maka taufiki, ya ƙara wassa'a maka ƙofofin ilimi a kowane mataki kake, matakin malami ko a mataki. Kuma duk wanda ya gangaro da wani abu wanda ya saba ma abin da ya cancanta, wato abin da yake lazim ɗinsa ya aikata a matakinsa, kame kai daga abubuwan da suke ba su ba, to wayannan miyagun ayyukan da zai tsayuwa da su, to za su sabbaba haƙƙinsa ya kuɓuce masa. Haƙƙin da yake da shi, idan shi malami ne, haƙƙin da yake da shi a wurin wayanda ba malamai ba, saboda sakamakon munanan ayyukan da ya zo kamar yadda hadisi ya zo, to wannan haƙƙin zai kuɓuce, ba zai samu a girmama shi ba, ba zai samu a mutunta shi ba, ba zai samu zancensa ya zama mai tasiri ba, ba zai samu kaza, ba zai samu kaza. Haka ɗalibi, idan ya zama ayyukansa masu kyau, marasa kyau ne, to za su sabbaba shi ma ya rasa haƙƙinsa na a mutunta shi, a girmama shi, a ƙanƙan da kai a gare shi, kuma zai rasa taufiki, zai zama an cire albarka a rayuwa da sauran wasu abubuwan da mutum na buƙata zuwa gare su a rayuwarsa ta duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya tsare mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.